Ka da zuwa. Yawa barkanku da ya aikin. Wallahi alhamdulillah ranka ya dade. Masha Allah, ina uwanku yake? Ranka dade yana office zaka iya shiga. Ya Hat, barka da zuwa. Yawa DPO. So nake da Allah ka haɗa ni da 'yan sanda su raka na je na sai mota. Inda wannan ne baka da damuwa. Madalla, to ga wannan da Allah sai a zuba mai mota. To madalla ranka daɗe muna godiya. Kai Sajan Bala, ku zo kai da Corporal Ɗanladi office dina. Yes sir. Sir. Yawa Sajan Bala, za ku raka Alhaji ya je sai mota. Okay sir. Salamu alaikum, da Allah mota zan siya. To Alhaji, ga motoci nan sai ka duba, akwai taku Alhaji, akwai Wrangler Jeep, akwai G-Wagon, ga Ferrari, ga Lamborghini, ga Bugatti, duk akwai wacce kake so Alhaji sai ka siya. A Marsandi din nan nake so ta yi. Alhaji, gaskiya da gaskiya wannan motar naira miliyan 25 ce. A to ba matsala, na si motar a haka. Amma fa zan yi testing ɗinta yanzu, ka bani ki ɗin na yi testing. To Alhaji, ga mukullin sai ka je kai testing. Sajan Bala, ya rike min jakan nan bari na je da testing da dawo. To wallahi ba za ta sabuwa. A ce tun ɗazu kusan awa 2 har yanzu bai dawo ba, a buɗe akwatin nan a bani kuɗi na. To nawa ne kuɗin naka? Ai kuna ji muka yi cinikin tare da shi, naira miliyan 25 na ce masa. Kutumar, ashe takardun iska ne, wallahi sai kun biya da kuɗi na. Na rantse da Allah DPO ne ya turo mu.